in soja ya mare ni wallahi marin shi zan yi, ni ba zan ji tsoro ba. Ko ma chief of staff yana gani ya san cewa ni ba zan ji tsoro ba in soja ya mare ni. Akwai dokan da ta ba soja ko kuma jami'in tsaro damar ya daki mutum ɗaya kenan. Akwai kuma matakin da shi wanda aka daka zai iya ɗauka, sannan su waɗanda suke kallo lokacin da ake dukansa akwai mataki da za su iya ɗauka su ma. Ka taɓa sauraron Mamman Shata wasu waƙoƙinsa? Akwai inda yake cewa matsoraci ba zama gwani ko? Ko wane ne kuma ko ɗanwa ko? To ai soja bai da daman ya mare ka, ɗan sanda bai da daman ya mare ka, soja bai da daman ya cire belt ya ce zai zane ka, bai da dama. Duk da yana matsayin jami'in mutumin da ya san haƙƙin shi in ya hassala yana dukan ka mare shi, sai a muku shari'a na faɗa biyu. Ka je ka bada defense kawai na provocation. Saboda ai wulakanci ne ma mutum a gaban mutane, kana da family, kana da ƴaƴa, kana da ƴan uwa, bai fi ka zama ɗan ƙasa ba. Wai don kawai ya samu dama an ɗauke shi a aikin sarki, ya mai da wannan wai shine damar da zai buge ka. To wannan tsoro na 'yan Najeriya shi ke kashe ƙasarsu. Tsoro ne. A kundin tsarin mulkin Najeriya akwai wani wuri ana ce mishi chapter 4. Wannan chapter 4 ya yi magana ne akan hakkokin ɗan ƙasa, abin da ya shafi mutunci da rayuwarka. Waɗannan hakkoki an zayyana su tun daga damarka na ka rayu a matsayin ɗan adam, har zuwa damarka na kai hulɗa da wani ɗan uwanka ɗan Najeriya ba tare da mahukunta sun tsangwame ku ba. A ciki akwai inda aka ce ko da a tsare kake a matsayin wanda ake tuhuma da laifi, ba a da daman a buge ka. Ba 'yan sanda yadda ake cewa wai suna shigar da mutum wai wani ruwa dark room wai su buge shi, ba su da dama a doka. In ba su mutunta mutane ba, wata rana ƙasan nan za ta zama matsala. Saboda mutane na ƙara wayewa ne, mutane na ƙara sanin haƙƙoƙinsu. Kaga kamar ni, kaga ni ba ƙarfi ne da ni ba. Ni yadda nike ɗin nan ga kuma gajiya na tsufa. Yanzu ɗan shekara 14 ma za mu iya kokawa ka da ni. Amma in soja ya mare ni wallahi marin shi zan yi. Yadda jami'in tsaro ne? Kaga dai ba ni da wani ƙarfin da zan iya faɗa da shi. Hassalan da zai yi na mari na shi zai sa in mare shi, saboda bai da daman mari na, bai da dama. Amma in har ya mare ni na ji tsoro, amma ni ba zan ji tsoro ba, ina faɗa maka ne, ni ba zan ji tsoro ba. Ko ma chief of staff yana gani ya san cewa ni ba zan ji tsoro ba in soja ya mare ni, ka gane ko? Amma in har suka mare ka, kasance mai haƙuri ne, ba za ka iya rama ba, to abin da za ka yi ka ɗauki sunan shi, tunda ai da sunansu a jikinsu, ka ɗauki sunan shi, ka yi ƙara. In ka ga cewar za a yi son kai don suna son kai, in aka kai ƙaransu wajen hukumominsu, wani lokaci sai su yi rufa-rufa. To in aka yi haka ɗin, ka kai gaban alƙali, ka yi suing ɗin shi for fundamental rights violation, ka nemi kamar miliyan 50. Ka ga na marin da ba marin ba ne, cin mutunci ne. Ai mutuncinka ba a kwatanta shi da kuɗi. Duk yadda kake ganin kamar kayi ƙanƙanta a Najeriya, mutuncinka ya wuce yadda kake tunani. Don haka ka je ka yi ƙara, ka nemi kamar 50 million. Ai ya mare ka ne don ya sa uniform, ka haɗa da Nigerian Armed Forces ɗin, ka yi ƙaransu. Amma sauƙaƙa ƙaran yanzu, 'yan Najeriya su sani, amma sauƙaƙa. Kotun ƙoli ta bayyana cewar in za ka yi ƙara ka sa hukumar da mutumin ya fito daga cikinta. Saboda in ba a zo aka ce biya kuɗin ba, za a ciro kuɗin ne daga hukuma. So 'yan Najeriya su san haƙƙoƙinsu, kuma sojojin su san cewar ba fim wani suka yi ba da suka shiga wannan aikin, ba fim wani suka yi ba. Dama ce, kuma damar bai ba su dama ba wai su wulaƙanta wani. Mu ba 'yan uwansu ba ne? Mu ba yayinsu ba ne? Mu ba ƙannensu ba ne? Mu ba iyayensu ba ne? Me zai sa su ɗauka cewar wai cin mutunci shine abin da za su mana don sun sa uniform? Wannan ba su da dama, ba su da hurumi. 'Yan sanda ma da suke bugun mutum wai in sun kama shi da laifi, ana ƙara a kai kuma a yi nasara a kansu, saboda ba su da dama. Mutuncin ɗan adam shine babba. In aka keta maka mutunci to an gama da kai. Abin da ake kira dignity and humanity. Duk wanda ya keta maka shi, to har ga Allah ya maka mummunan rauni a duniya. Ballantana kamar ni yanzu,
yaro ne dan shekara 20 ya shiga soja sai ya zo ya kalle ni ya mare ni. To da na shiga soja a lokacin da nake matasa, yanzu mates namu ba su ne generals ba? Mates ɗinmu su ne generals, ba ƙarya ba ne. Wato sau'inku su ne generals. Waɗanda aka haife mu shekaru ɗaya da su ko muka gama university a class ɗinmu akwai generals. To me za ka ce? Sai yaro kawai wai don shi his 20 years ya sa uniform sai ya zo ya mare ni, wai don ni ba soja ba? Ba daidai ba ne. Mutanen Najeriya su gane haƙƙoƙinsu. Tsoron da muke ɗin nan duk shi ke kama na matsala. Mu cire tsoro. Akwai ƙasar da mutum yake mutuwa don haƙƙin shi, kuma baya jin komai, kuma Allah ya shaida. To me a wurin? Tunda jihad ne ma ka kare mutuncinka ga musulmi. Jihad ne. Ni ba malami bane amma na ji malamai na cewa jihad ne, cewar annabi ne ya faɗi haka. So kaga batun tsoro bai mata so ba. Mutane su gane haƙƙinsu, kuma da gwamnati za su gane ko kuma wasu 'yan majalisunmu. Bari in yi kira tunda ina Kaduna North Federal Constituency ko da senator mu na Kaduna Mr. La. Don Allah in za su iya, in suna jin wannan maganan ko mukarrabansu in suna ji, don Allah su je su ciro chapter 4 na constitution su fassara shi da Hausa a raba mu mutane kyauta. Kowa ya san haƙƙin shi. Amma yadda muke tafiya din nan a duhu bai da kyau. Kiran da muke kenan. Muna godiya. Na gode kwarai malam, na gode. Allah shi ƙara taimako.